Muradi TV. Mana rabin? Baka talaka na shan wahala ba. Sai da na samu abun duniya. Wanda ban zaɓa saboda baba. Gashi mun gama zaben mu. Ina zan yi kowa gama ne. Ni gashi mun gama zaben mu tun safe. Ga akwati na cika shi da kuɗin Baba Buhari APC daga sama a ƙasa. Ni na rasa ma Buhari da ake takara saboda ni na rasa opposition party a party. Da agent din PDP da waye na ga dukkan ne na ne a wajen. Ba wani abu da zai faru kawai Buhari kawai. Yana da kala da kuke da kawai ba kuɗi zai ta kallon gari a wajen.